Assalamu alaikum jama'a. Sannunmu da shigowa cikin wannan sashi na Amazon KDP course. So kamar yadda muka yi muku alkawari ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je cikin shirin. So da farko dai kafin mu ci gaba, bari in gabatar muku da kaina. Sunana Usman Shaibu kuma ni mazaunin birnin Maiduguri ne, amma ni asalin Bahaushe ne. So kar ku ce a'a ta ya za a yi kanurin mutum ya gabatar da course kuma da Hausa. So ni asalin Bahaushe ne amma ina zama a cikin garin Maiduguri. Ina aikina a Maiduguri. So kasancewar yanayin da muke ciki na yanzu, duk aikin da kake yi, duk kuɗin da kake samu, ya kamata a ce ka samu wani aiki na daban, ko kuma in ce ka samu wani side job na daban wanda zai taimake ka kana samun biyar goma. So kamar yadda na gaya muku, na ƙware a Amazon KDP. So ina wallafa takardu kuma ana siya a Amazon community kenan. Ana siya in dollars kuma ina cire kuɗina a kowane ƙarshen wata. So shine muka ɓullo da wannan tsari na koyar da 'yan uwana Hausawa yanayin yanda ake yi wallafa takardu har a ɗora ta akan Amazon kuma mutane su siya in dollars kuma mutum ya cire kuɗinsa. So kamar yanda muka fara shirin nan, ina muku magana akan Amazon KDP. Na san akwai wasu hanyoyin da kuke jin labarin Amazon KDP ko kuma Amazon da ita kanta. So Amazon KDP ko kuma Amazon wani community ne wanda ake ɗora kayayyaki domin a saida su in dollars. Kamar yanda ake wallafa takardu a ɗora su in dollars. Shine ake nufi da Amazon KDP. So abin da ya sa abu na biyu, abin da ya sa na ƙirƙiri wannan course ɗin ba komai ba ne. Shine yawancin mutane, musamman mutanen kudu, sun bar mu a baya wajen yin irin wannan kasuwancin ko kuma in ce irin wannan harka ta intanet. Kuma sanin kowa ne yanzu kuɗi ya bar jeji, kuɗi ya bar gona, kuɗi ya bar kasuwa, kuɗi ya dawo intanet. Yawancin mutane kuna ganin cewa ana siyan data, mutane kuna kallon Facebook, Instagram. Akwai ads ɗin da suke shigo muku cewa ta yanda za ka wallafa takarda ka samu kuɗi in dollars, ko kuma yanda za ka fara yin affiliate marketing ka samu kuɗi in dollars. Wani ma za su rubuta yanda za ka samu dala 200, 300 a kowane ƙarshen wata. Kuma wannan abu da gaske ne ana samu, da gaske ne ana samun kuɗi in dollars kuma ka yi converting nashi into nairas ka cire kuɗinka. So abu na gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, zan kai mu abu na gaba. So me muke bukata domin mu fara wannan Amazon KDP? Na farko muna bukatan wayar hannu. Na biyu muna bukatan data. Na uku muna bukatan lokaci. So kamar yadda na muku bayani, muna bukatan data, muna bukatan lokaci kuma muna bukatan dedication kamar yadda na nuna muku a nan gurin. So komai sai mutum ya jajirce, komai sai mutum ya bashi lokaci. Kar ka ce a'a, a wannan satin ko a wannan kwana biyun zan iya in wallafa takarda ko kuma zan koyi yanda ake yin Amazon KDP in wallafa takarda kuma in samu kuɗi. Wannan ba Ponzi ba ne, ba Ponzi scheme ba ne, ba kuma irin sabiyar kaci goma nan da ake yi ba ne wanda ake kwashe ma mutane kuɗi. Wannan zallan kasuwanci ne kuma kasuwanci ana gina ta ne daga scratch. Kasuwanci ana gina ta ne daga farko. Daga farko za ka fara yin kasuwancinka, kana gani a hankali a hankali yana tafiya har ka zo ka zama babban ɗan kasuwa. To haka wannan Amazon KDP ɗin yake. So kamar yadda na yi muku alkawari, wannan course ɗin zai kasance ne a cikin harshen Hausa. Me ya kamata mu koya? Me da me ya kamata mu koya? Wane abubuwa ne muke bukata
shine abun da zan nuna mana a slide na gaba. So kamar yadda kuke gani a nan, akwai abubuwa guda 8 wanda ya kamata mutum ya koya. Abu na farko shine yanda za ka yi creating shi Amazon KDP account ɗin da kansa. Na biyu, za ka koyi yanda za ka yi creating na foreign bank account, wanda da shi ne idan aka tura maka kuɗinka za ka yi linkin nashi da Amazon KDP platform naka. Idan an sayi takardanka za a tura maka, zai zo direct zuwa wannan bankin, kuma ka yi linkin nashi da local account naka, ka cire kuɗinka in dollars. Sai abu na uku kuma, abu na uku shine yanda za ka yi linkin, kamar yadda na muku bayani, za ka yi linkin nashi da Amazon KDP account naka, yanda za a biya ka. Abu na hudu shine yanda za mu yi downloading takardu free ebooks, ko ba haka ba? Za mu yi downloading free ebooks, mu yi sake mishi fasali, mu sake mishi yanayi, ko ba haka ba? Sannan mu sa masa farashin da muke so. Za mu iya mu sa farashi $10, za mu iya mu sa farashi $9, za mu iya mu sa farashi $5. Kuma duk wanda ya hau Amazon KDP zai gani kuma zai siya. Kuma mutanen Amazon za su sayar masa da wannan takardan, su ma su cire nasu commission ɗin ɗan kaɗan, sai su turo maka asalin ribanka. So kaman abu na gaba kuma shine yanda za a ɗora wannan takardan bayan an gyara shi, mun canja mishi fasali, mun canja mishi yanayi. Za mu koyar da yanda za a ɗora shi a Amazon KDP. So abu na gaba kuma za mu koyar da yanda za a yi amfani da Canva. Canva wato wani platform ne wanda mutum zai gyara book cover, ma'ana hoton bayan takarda, ko kuma in ce wani launi na bayan takarda, wanda zai sa su masu saya su ga takardanka, su ga ya burge su, kuma su saya. So abu na ƙarshe kuma ba shine na ƙarshe ba, shine yadda za ka yi creating ebook cover ɗin, yanda shi za ka yi creating kamar yadda na muku bayani. A Canva akwai waɗanda su already an riga da an yi su ne, kawai kai za ka hau ka duba ka ga wanda ya maka, ka ɗora sunanka, ka ɗora sunan takardan a kai, ka yi uploading nashi ka sayar. Kuma akwai wanda za ka yi shi daga scratch, za ka yi creating naka na kanka ne wanda ya maka. So shi ma za mu koyar. Sai kuma abu na ƙarshe, yadda idan an tura maka kuɗinka daga Amazon, kowane ƙarshen wata za ka yi withdrawing nashi da local bank account naka. Ka yi withdrawing nashi zuwa local bank account naka. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. A bidiyo na gaba kuma za mu yi magana yanda za mu koyar da mutane Amazon KDP. Duk wannan abun da na lissafa ɗin, shi za mu koyar ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode muku, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.